magani. Corona. Kuna ci na ko? To kan yau ba sauki. Duk wanda bai fito kan gwamnati ba yau wallahi sai ya ci kai shi. Kuka damu ga a shirye muke da dukkan tsarin da gwamnati ya kamar Ka kwanta da aka ranka kawai. Ai mutane saboda rashin bin doka sai sun ci kwal uban su. Kai ga idan muka haɗu da mai corona fa. Kai za ka haɗu da mai corona virus. Ka ji wannan wai ma ya ake haka da corona virus. Ake haka muna aiki muke yi ba mu da mai corona virus. Corona, Allah ina roƙo, bara na zo da koko, komai yayi farko, ina da ƙarshen. Calm down. Daga ina kuke? Calm down. Ka sa mask su sa mask ba. Coronavirus na yawo. A killace musu. Yan gari ne ba su da corona. A killace su a bayan wurin nan. Za ku yi bayani. A killace su muke yawo a gari gwamnati ta sa doka ba za ku. A killace su a wurin Corona. Kula da lafiyarka da mata ɗayanka domin guje wa cuta, wanke hannayenka, guje shiga mutane ko da kuma suwa ne, kyale su kai rayuwarka cikin gida da ɗaɗanka. Rufe hanci. Hey. Daga ina kuke? Mun kamu ne kawai. Mun kamu kamar ya. Ina gaya ma. Mun san me kake yi? Kai lafiya. Dan uwanku bai da lafiya. Mu muna da lafiya ne? Ha? Kai lafiya. Ana gaya muku wannan bai da lafiya ne. Kai tsaya. Me ya same shi haka? An ce ma bai da lafiya ne. Mu nan ma mun kamu ne ai. Kun kamu kamar yaya? Me ya same shi? Kana ganin shi ba zai iya magana bane a kan shi. Kai, ba shi sai yayi magana. Ya zaka ci an Ka san ni kuwa? Malam ka saurara. Na rasa sai yayi magana. Kai, malam gaba. Sake shi. Ya zaka ci? Me ya same shi? Ko me? Kana ta kowa. Me kai? Coronavirus!